Yeah. Nisha what I say is on this one. I am reborn, ready. It's me, Sulkhan. Mungaji. Let's go, my guys, muna tare. Yeah. Mungaji. Mungaji muna bukatan agaji. Mungaji muna bukatan agaji. Mungaji batanati muna bukatan agaji. We need justice. Kaman muna cikin keji goma ya kulle a ƙasa an fara ƙure mana maneji ihu muke dare da safe kai kaman ma ba mai ji faɗi suke ai sun mana nisa sai dai mu ga danjoji in muka fito mu nemi abinci kai a haɗa mu da sojoji a dinga bugun mu ana kora kai kaman ba mu da yanci manyan da su suke fa gaban mu su suke mana zalunci a need to sit down and say to kai muna buƙatar justice. Mun gaji you betraying us babu tuna tallafi idan ba za ku iya ba ku ba mu hanyar zayafi. We are leaders of tomorrow, dole ma mi korafi. Kidnappers and robbers, guy you want the one is our G. Be proud of you, normas G. Call me Abba justice. However, our leader, what the fuck do you wanna be? Saboda kunchira you are, say the way we try to be. We look to fly off like a bear. Who you be? And it's sorrow. Abba justice, tell me it's sorrow. To wait me, you sada. You want Nigeria? Are you Bible sorrow? Be not a slave. Could be son of copy, we can go. Mun gaji ba mu agaji abubuwa kama da basu ji mukan faɗa ne don ai mana agaji. Mun gaji talaka na cikin wani hali na neman tallafi. Ya Ubangiji ka ba mu agaji shugabannin mu jama'a duka mun gaji. Sun wayina mahukuntan ƙasa ta jawabi gare ku 'yan sandan ƙasa ta alƙalai sarakuna da dukkanin 'yan siyasa. We are real tired, the pain is now even more over. Malam mun gaji mana ba mu agaji mana. Mun gaji su gaya ne ba miya ba duka kuma ba kara ku taimaka kawo dan sako su gaya ne ba miya abun kuka talakan kasar mu na bukatar taimako ba duka kuma ba kara fade yaro fadin babba kisan gilla ake a cikin kasar mu waga musu dan baba su magiya ake mana ba dare kuma ba rana mulkin ma an iya ba dare kuma ba rana su suke kashe mutun jiya muna nan lafiya shan jini ma ke ba dare kuma ba rana muna cin kwakwa tsohon keke baka da kariya muna nan dinjiya. Okay, we need the justice muna neman agaji. Mungaji muna bukatan agaji. Mungaji muna bukatan agaji. We need the justice. Mungaji muna bukatan agaji. Kamar yadda adda da masu adda mu biyo hanya abi mu da adda we can do them samu tafi da banno ba mu da irin haƙida kamar kidnapping babu zaman da satan shanu babu zaman da yan yahu babu zaman da yan hakin babu zaman da boko haram babu zaman da kai ina kewan zamanin ta Allahumma uzbika min al-fitnati fi jali. Yeah, I feel mu kudi sanan wai I feel mu jin daɗi wallahi rayuwar kasan mu ni ga sam ba daɗi to ku bani bambancin bawa a yau nan da mai gadi. We need a favor before the game is over. You better call me everything you know me. I advisably you be concentrate to me. Don't betray yourself kace aiko ina da master in ka sa hakan a ranka ni ga aiko ka zama poster. Mun ni masana'a matasa mu guje wa sata loboy nake ka kibrani yaro ɗan kushi idan na fara babatun na bari ko ne fushi. Yeah, I'm out of here, it's your boy Abba justice. Aha. Shawara gare mu matasan ƙasa ta now the one way is to say no to violence and no to drugs. Babu wani wanda zai tsaya domin ya kare mutuncin mu. We are the leaders of tomorrow, to dama ai aqidar mu mu rike ta sannan kuma mu zama mu ne jigon mu domin ba sa yin tarabu. Burin su dai Allah ba ku mu samu in zabe yazo sannan su neme mu su ce wai mu muka zamo ƴaƴan su. To for what reason now we stand fight for the person that can never ever fight for us. Stay strong malam, babu wanda zai jamu a kasa kamar karan kida. Yeah, shariff. I hear the stand about zuwa sama Bharara da rashin da test suna sama Bharara kuna da test suna kisa enough zuwa sama sun update rabin the nation zuwa sama sun kama rabin da rap zuwa sama people like har fara zuwa sama kokan ma kuma ula zuwa sama gwamnati a dalilin corruption suna
kisa. Obstacle collective finance is a solution. Suna kisa. Mun gaji, muna buƙatan agaji.